sai haka ni lokacin da naga hannu nace ya rab Allah ka ban kaza, na san ba mai kaza din nan sai kai, to na kudira abu 6. Na farko na gaya wa mai abin, na gaya wa mai gani na gaya wa mai jina, na gaya wa mai kirki, na gaya ba wasu, kuma bai bani ba mai iya bani. To me abin tsoro a ciki? Idan kuma naga abin bai iso ba, to sai masa fassara 3 ko masa fassara 4. Fassara ta farko, me yiwa ina da wani zunubi gwargwadon bukatun sai Allah ya kankara zunubin bai bani bukatun ba. Me yiwa account ina na lahira empty ne sai Allah ya aje min a lahira in je in tarar. Me yiwa bani abin a daidai lokacin ba zai zame min alheri ba sai Allah ya jinkirta min zuwa wani lokaci na gaba. Akwai wanda ya ce na roƙi Allah ya sa in zama malami. Da Allah ya tashi ni bai sa na zama malami sai zama ɗan kasuwa. Sai Allah a cikin zuriyata sai jika na ya zama babban malami mashhuri. Ashe addu'a ba faɗuwa ta ba. Akwai addu'a da sai bayan shekara 200 za ta zo. Allah ya ajiye maka ita a cikin zuriyarka. Da Ibn Qayyim yace idan addu'a ka ta tashi sai Allah ya turo bala'i a cikin littafin Adda'u wad Dawa. Kace ya Allah ban kaza, ya Allah tsare ni kaza, ya Allah ban kaza, ya Allah tsare ni kaza, ya Allah ban kaza. Wannan addu'a taruwa take yi, tana taruwa, tana girma. A can littafin ka kuma na wa umira bi katabi rizqihi wa ajalihi shaqiyun aw sa'idun, akwai wata musifa da aka ce za ta gangaro ta danne ka. Sai musifar ta gangaro kamar dala, sai addu'o'inka su gangaro kamar dala, sai ai ta karo da juna kamar rago da rago. Musifa ta taho, addu'a ta taho, sai su karo. Ai ta dukan juna tsakanin addu'arka da bala'in da ya taho maka. Kana nan kana harkaka da an nuna maka sai kaga tashin hankali. Wata ran kuma ita musifar katuwa ce, addu'a kuma ya karama ce. In aka zo aka yi karo din, sai ita wannan addu'ar ta rage ma bala'in ƙarfi, sai ya zo ya same ka amma ɗan kaɗan. Wata ran kuma baka addu'ar, in bala'in ya taho murgin sai ka ji waf ya faɗo kanka.